Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. ‘Yan uwa darasinmu na yau shine zan koya yadda za ka haɗa application na wayar Android. Mutane da yawa suna tambaya ta yaya ake haɗa application na wayar Android. Waɗansu suna tambaya ta yaushe zan koya yadda za a haɗa application na wayar Android. So yau Allah ya yi gashi zan koya, saboda haka sai ku biyo mu bidiyon har ƙarshe tun daga yadda za ka haɗa application ɗin da yadda za ka yi downloading ɗin shi akan wayarka da yadda za ka yi amfani da shi. Saboda haka sai ku biyo mu. Kafin mu shiga cikin darasinmu, ina roƙo dai duk wanda bai mana subscribe ba sai taɓa alamar subscribe, sannan kuma ka mana like, sannan ka tura abokananka. Na gode. Ina so ka sani application na wayar Android ya kasu kala daban-daban, sannan hanyoyin da ake haɗa shi ma sun kasu kala daban-daban. So duba da kada in ɓata muku lokaci, zan ɗan yi tsokaci kaɗan akan waɗannan maganganu. Da farko dai yadda ake haɗa application na wayar Android, hanyoyin shi suna da yawa, amma akwai wanda za ka yi amfani da coding programming kenan, za ka haɗa da su irin C++ ko PHP ko HTML ko CSS ko JS, irin wannan programming ɗin kenan. Sannan akwai wanda za ka amfani da shi da software computer, za ka shiga software a computer sannan ka haɗa application ɗin, sannan kuma ka sa shi a wayar ka amfani da shi. Sannan akwai wanda za ka hau website a wayarka ko a kwamfuta. Bayan ka hau website ɗin, wani website ɗin zai baka dama, zai ci ma nan ka sa waka, nan ka sa hoto, nan ka rubuta suna. Daga bayan ka gama zai ci kai downloading kuma ka amfani da shi a matsayin naka a wayarka. Akwai kuma wanda za ka hau website ɗin, idan ka hau website ɗin shi ma za ka yi coding ne kamar yadda na muku na magana programming a farko kenan. Sannan kalolin application ɗin sun kasu kashi daban-daban. Na farko za ka ga wani application ɗin iya waƙoƙi ne a ciki, na biyu kuma za ka ga wani application ɗin iya hotuna ne, na uku kuma za ka ga wani application ɗin iya na YouTube ne, na hudu kuma za ka ga wani application ɗin iya na wani website ne, na biyar za ka ga wani application ɗin sannan kuma shi kuma wannan game ne. Idan ko biyo mu ɗaya bayan ɗaya duka zan yi bayani, sannan kuma zan faffaɗa muku website ɗin da za ku je kwara haɗa, ko da a ce ban shiga na seta muku da kaina ba, zan fara muku sunan, in ya so daga baya kai ma sai ka je kai wannan application ɗin da kanka, ko da a ce ban koya ma ba. Saboda haka sai ku biyo mu. Da farko dai abin da za ka shi ne za ka shiga web browser a wayarka ko kuma a kwamfuta. Zai yi amfani da waya, amma kai za ka yi amfani da kwamfuta ko da waya. So bayan ka buɗe Opera ko Chrome ko ta browser daban, idan kun lura ni da Opera zan gwada muku, to kowace irin browser za ka iya buɗewa da shi. So bayan nan sai kai searching ɗin quickappninja.com. So bayan ka rubuta sai kai searching, bayan ka yi searching zai buɗe ma kamar haka. So bayan ya buɗe ma kamar haka, za ku ga rubutun ya yi can ya yi nisa, saboda a waya nake yi. Za ka iya buɗewa a waya, za ka iya buɗewa a kwamfuta. So zan koya muku a waya ne domin mafi yawanci mun fi amfani da waya, shi yasa. So amma ba matsala a haka, insha Allah zan muku bayanin da za ku gane. Za ga a can sama an rubuta register now, sai ka taɓa a can sama. Bayan ka taɓa register now, a nan sai ka rubuta email ɗinka da password, sannan ka ƙara maimaita password ɗin. A farko za ga an sa email, sai ka rubuta gmail ɗinka. Bayan ka rubuta gmail ɗinka a ƙasa, sai ka sa password, sai ka ƙirƙiri password ka sa. Bayan ka sa password a ƙasa, confirm password, sai ka maimaita password ɗin da ka ƙirƙira a sama. Ka taɓa register, sai ka jira ya buɗe. A nan za ga an sa full name, shine za ka rubuta sunanka. Misali,
Bayan ka sa sunanka a ƙasa za ga continue sai ka taɓa. Ga anan yana ce ma create new game. So bayan nan sai ka taɓa wajen. So bayan ka taɓa create new game zai tambaye ka wace irin game kake so ka haɗa. So za mu yi amfani da guda ɗaya mu gwada, sannan kai idan ka zo da kanka za ka zaɓa yadda muka yi haka kai ma a kowace za ka bi. Da farko za mu ƙirƙiri wannan ta biyun mai kamar alamar mutum ɗin nan. Bayan ka taɓa zai sacin kamar haka sai ka jira ya gama. So bayan ka gama taɓa game ɗin da za ka ƙirƙira za ga ya buɗe ma haka. So anan za ka tsaya kai design ɗin game ɗin da kake so kai design. So amma dole waɗannan rubutun kowanne sai ka bi shi ɗaya bayan ɗaya ka cike shi. Kamar yadda kuka ganin design za ku ga wajen tick ɗin yayi bulu sosai. So kowanne sai ka bi ɗaya bayan ɗaya ka cike shi sannan za ka iya downloading ɗin game ɗin. Misali za mu fara da design ɗin. Da farko za ka ƙirƙiri themes shine yadda design ɗin game ɗin zai kasance, nan blue nan ja nan kore nan. Ni zan bar shi a haka domin gudun kada in ja time da yawa. Da kanka kai za ka ƙirƙiri themes ɗin kalolin da kake ganin yayi ma. So bayan nan a nan ƙasan themes ɗin za ka gani gameplay, complete, hints, get, cons, waye. Shi ma nan duk design ne kalolin da kake so ka bashi. Misali bayan themes idan ka taɓa gameplay ɗin nan shi ma zai nuno ma a nan za ka iya sa background, za ka iya sa kalar wajen, sannan za ka iya sa hoto. Misali bayan ka taɓa gameplay za ka a nan wajen akwai background kalo, za ka taɓa shi ma. Bayan ka taɓa za ka taɓa mai kalar da kake so wajen ya baka, za ka a nan shi ma ya canja. So bayan ka ƙirƙiri kalar shi ma nan complete ɗin nan shi ma za ka iya taɓa. Bayan ka taɓa za ga ya nuno ma a nan shi ma za ka iya ba background ɗin shi daban, kalar daban. Da ka taɓa za ga wajen ya canja. Hint ɗin nan shi ma za ka ba shi background daban, kalar da kake so. So duka wannan kowanne za ka bi ɗaya bayan ɗaya. Idan kana so ka canja kalar game ɗin za ka ƙirƙira da kanka. So bayan kowanne ka bi ɗaya bayan ɗaya ka ba shi background ɗin da kake so ka ba shi na kala, za ka je content ɗin nan. Bayan ka je shi ma sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai nuno ma kamar haka. Sannan idan ya tambaye ka shine wai da wanne yare kake so ka amfani. So da yake babu Hausa sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa sai ka nemo English sai ka sa saboda babu Hausa. So bayan ka sa sai ka taɓa OK. So bayan ka taɓa OK za ku ga nan ya sa level 1. So level 1 shine za ka sa hoton sannan kuma ka tambaya wane ne a wajen. Misali a nan your question za ka taɓa your question, za ka sa wane ne a nan. Misali wane ne wannan. So bayan ka taɓa wane ne wannan a wajen nan za ka rubuta sunan shi. In case ko da wancan mutumin wanda ya zo yana yin game ɗin a cikin game ɗinka ya yi mistake, to game ɗin da kanshi idan ya taɓa hint za ta faɗa mai sunan sannan kuma ta rage mai cons. Saboda haka misali za ka rubuta Ali Nuhu. So bayan ka rubuta Ali Nuhu nan sai ka sa hoton Ali Nuhu a wajen sai ka taɓa, zai kai ka inda kan waya ka yake. So bayan ka taɓa sai ka taɓa allow, zai kai ka inda hotunan ka suke akan wayarka sai ka taɓa, sai ka je ka sa hoton Ali Nuhu. Misali zan sa kowane hoto, kai idan ka zo da kanka ka tsaka design mai kyau wanda game din zai ba mutane sha'awa. So nan bayan ka sa hoton kuma ka sa suna sannan kuma ka sa hint ɗin da kake so. Idan bai game din ya sa ya yi mistake da ya taɓa hint zai faɗa mai sunan. Idan kana so ka ƙirƙiri wani hoton kuma again shine za ka taɓa browse ɗin nan, zai ƙara kawo ma wani label ɗin daban. Misali nan na sa hoton sannan kuma na rubuta wane ne wannan, sannan na sa hint. Sannan level 2 ma za ka iya sa hoton wane ne sannan kuma ka faɗi wane ne ɗin sannan ka tambaya wane ne. Sannan level 3 ma sai ka taɓa browse. Bayan ka taɓa browse shi ma zai ƙara baka gidan da za ka ƙirƙira. So haka za ka yi level 1, level 2, level 3, level iya adadin da kake so game ɗin ta kasance. So bayan ka gama content ɗin nan sai kuma sounds. Sound shine abin da ya danganci misali da mutum ya yi mistake ta mai ƙara ko kuma da mutum ya yi duk wani abu da ya danganci sound na kan wayan, shine anan za ka zaɓa da kanka. Za ka zaɓa. So ba sai na tsaya na yi muku bayani akan sounds ba. Sounds shine ƙara da take cikin game ɗin.
so sai ka je icon shine abin da ya danganci kafin ka buɗe game ɗin. Mun sani kowane application na Android ko kowane application na Android ko na iPhone za mu gani kafin buɗe application ɗin a wani hoto farko kafin ka buɗe game ɗin. So anan zaka taɓa wanne irin icon kake so hoton ya kasance ma. Misali gida 1 2 3 4 ne, ko gida 1 ko gida 2, ko kuma wani design kake so. So anan za ku gani ga sunan kala 1 2 3 4 5 6 7. So anan zaka taɓa sai ka kirkiri irin yadda kake so icon ɗin ya kasance. Misali za mu taɓa wannan, bayan ka taɓa za ka gan shi anan ya zo. So bayan ya zo nan, idan iya haka kake so game ɗin ta kasance da design mai kyau ba tare da ka sa hoto ba, shine anan za ka sa kala. Za ka ga border color, za ka ga color 1 color 2 shadow color. So anan za ka design ɗin wajen na kala ba tare da ka sa hoto ba. Idan kuma hoto za ka sa sai ka taɓa kan inda icon ɗin yake, kan wajen kana taɓa za ka ga ya ce change, to zai kai ka kan inda kan wayar ka take, sai ka zaɓi hoton da kake so ka sa. So zan sa kowane irin hoto, so shi ma nan sai ka taɓa, bayan ka taɓa za ka ga ya ce change, zai kai ka inda kan hoton ka yake. Zan sa kowane irin hoto, idan ka zo kai da kanka za ka yi design ɗin da kake so ka yi. Don kun lura shi wannan icon ɗin zai baka dama ka sa hoto guda 4 a wajen. So ko ina kowace kwana sai ka taɓa ka canja hoton idan mai hudun ka taɓa. So bayan ka gama sa hoton ko kuma ka gama design ɗin icon ɗin sai ka taɓa use this icon. Bayan ka taɓa zai sacin kamar haka. So da ka tabbatar wannan icon ɗin ka ƙara ganin shi anan current icon ɗin nan, so shine icon ɗin ya hau kan game ɗin. Za mu je setting, sai ka taɓa setting. Bayan ka taɓa setting, shi kuma shine zai baka dama ka rubuta sunan game ɗin. So bayan ka taɓa setting a farkon wannan wajen za ka ga game name, shine za ka rubuta sunan game ɗin. So misali kowane irin suna, amma ka sa wani irin yare, tunda English ka sa sai ka sa sunan English ba Hausa ba. Sannan a nan ƙasa sai ka sa Gmail ɗinka. In case ko da mai yin game ɗin wanda ya game ɗin ta je waye shi yana game, idan yana so ya magana da kai ko kuma yana so ya ma wata abin da ya danganci irin wannan, shine zai contacting ɗinka ta Gmail ɗinka misali. Bayan ka sa Gmail ɗinka, sannan a nan kuma shine amount of letters ɗin nan. Za ka ba adadin wanda yake yin game ɗin, ka ce wane ne wannan. So idan yana so ya rubutu, adadin rubutun da zai, adadin kalmomin da zai rubuta, misali Ali Nuhu kalmomi nawa ne, ko kuma Ali Nuhu Muhammad kalmomi nawa ne. So adadin kalmomin da ka bashi adadin da ya sa. So sai ka taba nan, bayan ka taba zai bude ma kamar haka. Za ku ga adadin akwai 14, akwai 16, akwai 18. So sai ka taba misali 18 in case ko da wani zai rubuta Ali Nuhu Muhammad. So bayan da ka tabbatar ka gama rubuta sunan game ɗin da Gmail ɗinka da kuma letters kamar yadda na muku bayani na setting, to ba lallai sai ka taɓa monetization ɗin nan ba. Shi monetization shine yadda za ka sa a Play Store ko AdMob ko abin da ya danganci irin wannan. So kaga tun da mu koya ba, sannan kuma wani ma bai ma san me AdMob ɗin ba, kawai za mu je mu yi download ɗin application ɗin. So idan ka gama kana tabbatarwa kowane tick a nan yayi blue, kowane tick a nan yayi blue, design, content, sound, icon, setting, monetization kowanne yayi blue. So a can gefe za ga generate game. So wannan generate game ba kowace browser ba ce gaskiya take nunawa, amma kowace browser idan ka shiga ka gama kirkira har kaga bai nuno ma generate game ba, sai ka taba wannan alamar. Bayan ka taba za ga desktop site din nan, sai ka taba, to shine zai baka dama ya nuno ma hannun ƙarshe. So bayan ka gama sai ka taba generate game din. Bayan ka taba generate game sai ka jira ya gama. So bayan ka taba generate game zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma sai ka taba send din nan. So bayan ka taba send sai ka jira za su turo ma da message ta Gmail ɗinka domin ka yi download din application din. Yanzu mu za mu jira har su turo mana da Gmail din. So sai ka bude Gmail ɗinka. Bayan ka bude Gmail ɗinka zai baka dama ka yi downloading. Za ga nuno ma wannan rubutun sai ka karanta, za ga cima congratulation.
So bayan ya nuno ma sai ka taba APK file din nan, sai ka download din application din, sai ka taba download ko kuma OK ko ma menene sai ka taba. Bayan ka taba sai ka jira gama downloading. So kamar yadda kuke gani gashi ne ya gama downloading, sai ka taba ka install din shi akan wayarka. Sai ka taba ka install din shi akan wayarka, sai ka taba install. Sai ka jira ya gama install kamar yadda kake install din application akan wayarka. So bayan ya gama install zamu bude mu ga abin da muka kirkira. Sai ka taba open. Kamar yadda kuke gani nan gaba daya duka ni na kirkira. So za ku ga anan ya nuno wane ne wannan, sannan ga hoton muka rubuta Ali Nuhu. Anan zai rubuta, idan ya rubuta idan bai gane sunan waye ba zai taba use hint din da tunda mun riga mun rubuta Ali Nuhu a can wajen. So kana taba zai nuno ma wajen. So nan da ya game da ka kirkira kowace iri, sannan komai da komai za ka gani anan kamar yadda na muku bayani a can. So saboda haka taka ne za ka kirkiri game, sannan kuma insha Allahu nan gaba za mu koya yadda za ka kirkiri application na waƙoƙi, da yadda za ka kirkiri application na bidiyo na YouTube kenan, da dai manya-manyan application. Saboda haka kada ku manta da taba mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share.